abin da adalci yake nufi a aje komai inda ya dace. Yanzu akwai wani mai mata guda biyu, ɗaya mai jiki ce, ɗaya mara jiki. An zo za a siyo hijabi, an kai su wajen tela ya auna su, ya ce wannan za a yi mata hijabi za ta ci yadi 5, wannan za ta ci yadi 3. To idan adalci za ka yi sai ka ba wannan ɗin 5 saboda haka tela ya ce, ka ba wannan 3 haka tela ya ce. In kuma daidaito za ka yi sai ka ba wannan 4 ka ba wannan 4. Gaban ka ba wannan 4 ba zai ishe ta ba, in ka ba wannan 4 kuma ya mata yawa. To kaga ashe adalci ya kamata a yi, kowace a duba yanayinta a ba ta daidai bukatarta. To wannan shine bambanci tsakanin daidaito da adalci. Shi musulunci yana kira ne akan ai adalci, bai fiye kira akan daidaito ba, duk da daidaito din yana karkashin adalci. Sannan abu na biyu, yara da mutum yake haihuwa za su zo da kamanni daban-daban, za su zo da jinsi daban-daban, za su zo da halitta daban-daban. Wani a baka kyakkyawa, wani a baka mummuna, wani a baka fari, wani a baka baki, wani a baka mai kokari, wani mana kokari, wani a bambanta maka jinsi mace ko namiji, wani a baka mai lafiya, wata rama a baka mara lafiya. Duk waɗannan su suna kallon ka ne a matsayin uba, ya kamata kuma kai kalle su a matsayin 'ya'ya. Ko kaka kai wani abu yaran kallo suke yi, ina ka kamar yadda matanka suke zura maka ido, haka 'ya'yanka suke zura maka ido. Yanzu muka duba An-Nu'man bin Bashir, mahaifinsa ya ce zai masa kyauta, ba shi kaɗai ne ɗansa ba, amma matarsa ce ta nemi a yi wa shi wannan ɗan nasa ya masa kyauta. Sannan shi kuma sai yake ga kyautar nan da zai masa ya kamata ya nemi shaida, sai ita uwar ta ce ka je ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka sai zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina so zan wa ɗana kyauta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da wasu 'ya'yan ba shi ba? Ya ce akwai. Kaga da shi kaɗai ne ba matsala. Sai ce kuma kana so duk su maka biyayya? Ya ce eh. Ya ce to kakai haka, ba zan zama shaida ba akan zalunci. Ka je ka nemi ka kafa shaida wani ba ni ba. Wato kamar annabi bai amince da wannan ba. Ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Wannan hadisi na Nu'man bin Bashir shine ya zama tushe wajen koyar da adalci tsakanin 'ya'ya. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.